Pioneers barkanmu da wannan lokaci. So Pi Network sun kawo sabon update da ake kira 2FA, wanda 2FA ɗin yana nufin Two Factor Authenticator. So wanda kuma yana da alaƙa da migrating ɗin coins daga transferable balance zuwa mainnet wallet. Shin ko me yasa Pi Network suka kawo wannan dokan? Shin wannan 2FA ɗin zai shafi duk Pioneers ne, ko kuma iya wanda ba a taɓa musu migration ɗin coins ɗinsu ba? So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan shigowanka wannan channel ɗin na farko ne, ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. Two Factor Authenticator wadda hanya ce da Pi Network ta kawo domin ƙara tsaro wa account ɗin Pioneers domin tabbatar da sahihancin mainnet wallet. Duba ga yawaitan ƙorafe-ƙorafe da ake yi na satar Pi Network ta hanyar kutse a sauya tsohuwar wallet ɗin da Pioneer ya sa zuwa sabuwa wadda scammers suka yi creating. Domin idan ai maka migrating ɗin coins ɗinka, zai shiga wannan sabuwar wallet ɗin da su scammers suka saka wadda ba taka ba da kai kasanta. So Pi Network sun kawo wannan dokan ne ba don komai ba sai don su taimaka wa Pioneers su tsira da token ɗinsu na Pi da suka yi wata da watanni suna mining ko shekara da shekaru. So yadda abin yake shine, lokacin da mining session ya ƙare ka shigo cikin Pi application domin ka danna mining, za ka ga saƙo ya fito a gaban screen ɗinka cewa confirm your wallet. Za su saka wallet address gashi nan, characters daban-daban da yawa kusa. So za ka katse sai kuma ka shiga cikin can sama wurin layuka guda uku nan, ka shiga gurin mainnet checklist. Option na uku za ka ga ganin wallet address ɗinka a nan gurin. So sai ka yi screenshot da na farkon, sai ka zo ka duba ɗaya bayan ɗaya duk harufan, ka tabbatar da cewa wanda suka saka maka a gaban screen ɗinka daidai yake da wanda yake cikin mainnet checklist. Ko kuma za ka iya zuwa cikin Pi browser ka shiga cikin wallet ta hanyar amfani da seed press ɗinka, ka ga wallet address ɗin da take cikin wannan gurin shin ta yi daidai da wannan. So idan ta yi daidai shikenan, lokacin da mining session ya ƙara ƙarewa, in ka shigo domin yin mining za su ƙara sanya maka wannan saƙo ka yi confirming. So sai ka shiga ka yi confirming ta hanyar sanya email address ɗinka. Idan ka saka za su tura maka saƙo a cikin email. Idan ka shiga sai ka danna verify. So kana verifying zai nuna cewa ya yi successfully. Wannan features ɗin sun yi shi ne ba don komai ba sai don su taimakawa Pioneers domin kada a sace musu Pi Network ɗinsu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kowa a ce ya yi wannan abun. So wannan shine a takaice wannan update dangane da Pi Network. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.